ne Baby shawarma nake so. shawarma Eh, na shawarma. Kai Zainab. Ina zuwa Zainab, ki daina kira na. Hello? Zainab, Waye wannan? kin gane? Sun dawo miki da bashin MTN din nan kika ce. Ko Za ku bala'i saka ke. makarya a bashin yanzu. Da Allah ku matsa daga cikin motar nan zan abin nan. Kai tsare ni waye motar mu ce fa. mota ba ce kai na ma ke ka a gurin nan wannan ta yanzu wannan yan zamfara ce can suka dauko ta Lambar ki. lambawa Lambar ta. lambar Sai a ta waye zan baka. Ka gane? Ka ban nan wajen ka Zan dada ma mari. idan ban wajen ba shege nake celebrity ne ni a TikTok idan ban kira an tafi da ni zaki mara Eh, zan sai in mare kira a ka. tafi da ku na ran Waye sai tafi da Allah mu? Mu da muke da Aminu dan rainin waye. komanda dai ba do komanda Komanda. Bado. To Bado. Dan rainin. hello Baby mu je ka siya mu. ka ji ba sai da MTN nan ba yi ko wallahi ba wannan eh wannan ba nura bane a garba ne hello Zainab an samu barawan kajin gidanku